Jama'a, Najeriya ta zama dandamali na 'yan ta'adda. Ta'addanci kullum karuwa yake, kullum ta'addanci sai kaji an kashe mutane. An kashe mutane a Maiduguri, an kashe mutane a Zamfara, an kashe mutane a Katsina, an kashe mutane a duk wani yankin arewa. Wai me yasa wannan ta'addanci yake karuwa ne? Jama'a, gashi nan Bauchi da Gombe da Kano ma da muke tunanin muna da ɗan zaman lafiya, yanzu ta'addanci ya shigo. Kwanan nan sama da mutane dubunne na 'yan ta'adda ta yankin Alƙaleri, wani ƙauye da ake kira Mansur, haka suka shiga suka kori jama'a. Wannan ba za mu yarda da wannan cin mutuncin da ake mana ba. Abin takaicin ma lamba ɗaya a jiha, gwamna wai ya fito yake cewa wai yanzu 'yan sanda ba za su iya ba, sojoji ba za su iya ba, kowa ba zai iya ba, za a sayi makamai kowa ya kare kanshi. To tunda gwamna lamba ɗaya ka ce ba za ka iya ba, sai ka sauka a ɗaura wanda zai iya, saboda an zaɓe ka ne don kare dukiyar al'umma da kuma rayukan al'umma, amma kuma ka fito ka ce 'yan sanda ba za su iya ba, sai su sauka a bada wanda za su iya. Wannan ba daidai ba ne, ba za mu taɓa yarda da wannan ta'addancin ba. Sannan kuma ina sojojin Amerika wanda guda 100 aka sauke ma airport na nan cikin garin Bauchi, ina suke? Tunda an kawo su ne don su kawo ƙarshen wannan ta'addancin, kuma abu sai ƙaruwa yake. Wannan kawai ana raina mana hankali ne mu mutanen arewa, ana nuna mu ba mu san me muke yi ba. Wannan ta'addanci ne. Jama'a, dan Allah, ban taɓa neman alfarma na amin sharing ba sai wannan bidiyo, saboda akwai sakonni da yawa a ciki. Idan ma wannan ban gama ba dan sake wani bidiyon, dan Allah amin sharing, amin liking. Ba za mu yarda da wannan ta'addancin ba. Muna kira da babban murya, shugabanni idan ba za su iya ba, kawai su sauka, saboda an zaɓe su ne don kare rayukan al'umma da dukiyan al'umma. Wannan shine. Ba magana ake na shugabanci ba ko jam'iyya ko wani sauya jam'iyya ko wani. Duk azzaluman da suke cikin wata jam'iyyar na da suka yi zalunci, su ne suke tsallaka su koma wata jam'iyyar. Ana raina wa talakawa renin wayo da renin hankali. To ba za mu yarda da wannan ba. A ko'ina kake ka sani Allah zai tambaye ka rayuka, jinin al'umma, talauci da yunwa da aka jefa wa mutane. Allah zai tambaye ka kuma zai hisabi. Kuma insha Allah sai kun ga abin da muke gaya muku a ranar da babu mai taimakon ku, babu sojoji, babu wanda zai kare ku. Sai kun ga abin da muke gaya muku ya tabbata gaban Allah. Duk za mu je, ba wani lokaci ba ne. Duk wanda ya riga ya mutu, kiyamar shi ta tsaya. Duk mutuwan da manya suke yi bai ishe ku izina ba. Kullum sai dai ku yi ta goyon bayan zalunci tunda kun ƙi ku kawo ƙarshensa. To gaskiya muna kira da babban murya, ba za mu taɓa yadda ana kashe 'yan uwanmu ba, ana sace mutane. Yanzu shigowar wannan watan azumi an kashe mutane a garuruwa daban-daban, wasu an yi kidnapping nasu, sai an tura kuɗin ma kuma a zo a kashe mutum. To ba za mu yarda da wannan ta'addancin ba, kuma iya arewa ake wannan ta'addancin. To gaskiya ba za mu yarda ba, wannan zalunci ne, kuma Allah zai saka mana. Muna kira da babban murya, duk wanda ya ga ba zai iya ba, ya sauka ya ba ma wanda zai iya yayi. Wannan shine gaskiyar magana. Salamu alaikum wa rahmatullah.